Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa wannan channel namu mai tarin albarka mai taken suna Hausa Home. Ga sababbin zuwa wannan channel namu, muna roƙonku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ta nan ne za ku iya samun darasanmu da zarar mun ɗora. A yau mun zo muku da sahen ɓangare ko na ce gargaɗi ga matan aure. To, a cikin rayuwar aure ko wani babban kuskure da mata suke tafkawa, wanda suke ɗauka ba komai bane a rayuwa. Bayan wannan abin babban haɗari ne ga rayuwarsu, wanda ke janyo azabar kabari a ranar gobe kiyama. Don hukuncin da ke gidan aure ba mazajen su ne suke tsara ba, Allah ne yake tsara da kansa. To ku sani matan aure, wannan doka ba ta kowa bace, face dokar Allah subhanahu wa ta'ala. Mata suna da wata ɗabi'a ta idan suka tambayi mazajen su fita unguwa da sunan zuwa gida ɗaya ko biyu, to fa sai su zarce biya nan gidan su biya can gidan. Wani lokacin sai su ce ai mijinsu baya nan kuma bai da matsala, idan na koma gida ko idan ta koma gida za ta gaya mishi. Wata kuma takan cewa ai bai san na yi wannan biyan ba. To ku sani matan aure, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Isra'i da Miraji, ya ga wata mata ana yi mata turke irin na dabbobi a cikin wutar jahannama, yayin da aka ɗaure ta da wata sarƙa ta gidan wuta. Kada kuma sanya ta tana zagayawa a wannan turken, mala'ika yana binta a baya yana dukan kanta da wata irin guduma ta azaba. A duk lokacin da ya bugi kanta sai kan ya lotse. Allah ya umarce shi da ya dawo yadda yake. Haka ake ta yi mata azabar har shekaru masu yawa. Sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nan sai da mace Allah tabbata a gare shi ya tambayi mala'ika Jibrilu, wannan matar menene ne kunta? Sai mala'ika Jibrilu ya ce, ya annabi rahama, wannan ita ce matar da take fita zuwa unguwa amma ta bi gidaje da dama ba tare da izinin mijinta ba, da kuma wacce take yin leƙe a waje, da kuma wacce take ɗaga muryarta har zuwa waje wasu mazajen su ji, bayan kuma muryarta al'aura ne ga duk namijin da ba mijinta ba, domin gujewar azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah ka tsare mu gyara kurakuranmu, ka tsare mu gyara kurakuranmu da muke aikatawa saboda Allah. Saboda haka ‘yan uwa mata, ku ji tsoron Allah, ko mu ji tsoron Allah. Dan Allah, duk wacce take da dama ta lura ta gane, sannan ta faɗakar da ‘yan uwanta mata waɗanda suke wannan abu da ake na lissafo, da ‘yan uwanmu mata a sanar musu da Allah saboda su masu amfana. Saboda Allah ya faɗa a cikin littafinsa mai girma cewa ku tunatar da mummune, domin tunatarwa tana amfana ga rayuwar mummune. ‘Yan uwa mata sai a kiyaye.
Kada ku manta kuna tare da channel namu na Hausa Home. Da sababbin zuwa, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.